ka ga yadda ake gwada ta wasan a farin ciki ne samu kuma shi ya zo da mu wannan kuɗi sama mu gani sake juyawa kuma juyawa kai na kuja da bala da kai abokina ja da bala sama ka ga yadda ake nuna farin ciki kai ba sai ka zo ka nuna idan ka yi muna ga yasa ka wasan ba za su bane ba sama kamar haka ka ga yadda ake taba ko garkace amma tsafi ko asiri sama tas a leko ka ba idan ka abu leko ka ba idan ka abu gaske amma ka mu gani ai ga muka an waye kuma da yan wani ciki ne ba Rabiu za ka tara ba ne ta take saki balaluwa gaba da gobiya to gashi nan yace shine fara yi kai kauce ka bashi tabarman nan billahi allazi ko ka nan nade ko mun nan nade kamar Rabi zo kawo bismillah ana badawa mun gode abu ya taba magani ai biya bibi ne dukkan banin su ko ka sama ya gari ya zo wai kai biya karfa wuyan kai gurgude to an ce na maka ka suna wannan a waya ga ji a zahiri wai dama abin da yan cana suke mu ma za a iya yi a nan ga mutum biyu a haɗa guda farin cikin naku ne ba to kar yan cana su yi kuce kyamara ce alƙur'an ka kai yan cana su yi kuce kyamara ce ba wallahi da kasa yayi kasa kai kana dauka bidiyo ba dauka ne ke ba